Ergadu Episode 1 Episode na daya Kusan minti 30 kenan ina durkushe rike da kunnena kuka nake ta yi waye ko zai ji tausayi na amma ko ya san Allah yayi ruwan tsirata a wajen sai dube dube ke ta yi a wasu takaddun aikin sa na daga murya sosai ina ihu ya dago ya kalle ni yace ban ji dadi ba kare ihun sosai har makwabta su ji ni kuma na daga murya sosai sai yace yawa zaki ta ihu har dare kuma annan zaki kwanta jan haka nace kai hakuri dan Allah yaya bazan sake cewa ina son ka ba yi murmushin mugunta ya ci gaba da abin da yake sannan yace ai dama Hausawa sun ce abin da kake so shike wahalar da kai tunda kin ji kin gani kin ce kina bala'in so na kamar ki kashe kanki kuma ke miji dan binnin tarayya zaki aura idan ba shi ba sai dai ki mutu ba aure ko kuma ni kike so kika yi murda murdaki har da kwanciya a asibiti wai ke ciwon so na ko to wallahi ya nuna ni da dan yasa yace sai kin ji a duniyan nan baki da wanda kika tsana kamar ni sai na bar ihun nace to a yanzu na ce ba na son ka sai ku ya dauko bill din da ke kusa da shi ya zuba min yace ƙarya ne ja'ira ni zaki ce mu baki so na ƙarya ne ba ga so na a kwayar idon ki ba ni zaki rena mawayo na dinga sosa wajen da ya zuba min belt nace cikin kuka yanzu bana son ka yaya kai hakuri bazan ƙara son ka ba muna haka sai muka ji sallama a waje ya tashi ya leka sai naga ya bude ya jiyo abun sa ganin haka ne ya sa na miƙe na share hawaye na a gefen kujera na dan rabi na kago murmushin dole wai ni a dole ba abun da ya same ni ashe ma Fa'iza ce kanwar yaya sai na tashi cikin sauri na ce Fa'iza ce yau a gidanmu san da zuwa ban karasa ba na ji saukar belt a bayana ya ce waye baki damar tashi daga horon da na baki da sauri na koma inda nake Fa'iza ranta ya baci ta ce yaya menene haka nake gani ya harare ta gidanku kika gani zaki zauna ko sai na hada da ke sai ta ki zama ta ce wannan zalunci ne idan ba ka son ta me yasa ka aure ta sai ku yi miƙe a zuciye ya ce ke ma ka mukunnanki ni zaki kalli ƙwayar idona ki min rashin kunya ni da gidana ba ke kika ƙara ƙarfafa auren ba yanzu zaki ce min me yasa ne yadda aka daura zaki ji jiki wallahi ke ma na ji wai akwai wanda kika ce masa kina son shi a cikin abokaina ko saboda zubda aji ba ku da kamun kai ko kadan ni ban san a ina kuka koyi wannan banzar halin ba tunda anan mu ba ma hali irin naku yara kun gama iskan cewa gida da waje da ƙauye ba inda ba a san da ku ba neman fada dambe akan titin Allah ko kunya ba kwa ji ku ne tare samari har goma wai suna billahi kamar wasu karwai ko da yake ba maraba ai tunda samarin sun wuce biyu sai goma ai iskanci sai wanda ya karu na katse shi a durkushe nake nace tap wallahi Allah ya sauwake in yi samari biyu ai ko biyar ne sun yi kadan bare biyu ashe ban cika sai kai min mangari da kafa na kauce ya ce banza tunda kin zama magajiyar karwai ai dole ne samari biyar su yi miki kadan o ni salisu kin cuce ni wallahi Allah ya isa tsakanina da ke ki rasa wanda zaki ce kina so sai ni gashi kin zuban min da kima da mutunci a idon jama'a har fargaba fita nake yi sai kaga ana ta kallo na za su ce duk wani isa da kamata a banza ne na auri hoto ba wanda bai san ki ba a cikin su kai kin cuce ni nace wallahi ba wanda ya sanna a cikin su Allah na tuba a samari kaf ma ai Suleiman ne ma na taba ya dai min ki so biyu shi ma dai saboda zan yi aure ne nace ban iya kiss ba kuma ina so na yi mamiji na saboda an ce idan kana so ka ga soyayya sai dan Abuja sannan akwai su da iya kiss
shi yasa da nake gaya masa damuwa ta yace in zo in same shi a ɗakin sai ya koya mu. To dama kaga kai dan birnin tarayya ne, shi yasa kar mu zo mu yi aure ban iya kiss din ba. Salisu ya ƙara bata fuska yace, kai an cuce ni sakariya, ni kike gawa haka saboda ke shahararriyar banza ce ko? Cikin kuka na ce wallahi ban shahara ba tunda iyanan na tsaya, idan kuma kana ganin ƙarya ne ka tashi mu je ka gani. Sai miki ya dinga zuba mana belt din nan ni da Fa'iza duk muka rikice, da gudu na yi waje ita kuma ta yi ɗaki ta rufe tana faɗin mun shiga uku jama'a ku yi ceto yaya zai kashe mu. Ni kuma ged na nufa ina ihu. Mai gadi ya taso a firgice na cewa lafiya Hajiya, me ya samu mai gidan? Na ce zai kashe mu ne da duka, ina tsammanin ya yi hauka ne, taimaka ka buɗe min gida za ni karya kashe ni. Baba ya ce ikon Allah, alhajin da kansa me ya zafi haka? Kalli jikinki duk shata bulala, abinka da fara fata. Na ce ka buɗe min karya cin min don Allah. Ce yanzu yana ina alhajin, in ji dalilin wannan dukan. Na ce cikin tsawa, ka buɗe min ko na haura ta katanga. Wallahi ki haura, don Allah haura, na ce don gidanku. Na ji murya yaya a bayana, tsalle na daka na dira a bayan mai gadi. Ya ce haba, wallahi wannan yarinya ta wuce inda ake tunani, ban san ta ina ta yaya zan maka bayani ka gane ba, amma kyale ta za ta shigo ta same ni ne. Mai gadi ya ce don Allah ka yi haƙuri, duk ƙuriciya ce, sannan ba duka ya kamata ka yi ba, sai nasiha da lallashi tunda na ga yarinya ce. Baba, ni zan lallashe ta? Allah kar ya nuna min ranar da zan mata nasiha, tabdijan. Ai, ka ga mai mata nasiha nan? Ya ɗaga belt ɗin sama, sannan ya juya ya koma. Baba mai gadi ya ce Alhaji, mace sai da nasiha da lallashi, ta nan za ka ci min muradinka a kanta. Sai ya juyo ya kalli baba mai gadi, ya dawo har da rage murya ya nuna ni da ɗan yatsa ya ce, Allah ya tsare ni baba, in dai sai muradina ya cika a kan wannan yarinya ne to ni kam. Ya katse shi da cewa, Alhaji, ka daya yi haƙuri ka ƙyale ta, ina neman alfarma, kar ka sake dukanta don Allah. Kaga irin haka wani nata ya shigo a bazata ya gani, kaga ba daɗi. Bari ma mahaifinta da ke yawan zuwa duba lafiyarta, idan suka gani rai ba zai yi daɗi. Ya ce wuce ciki banza, kuma kima mutane shiru. Ya ya kora ni ganin zan yi baran-baran, baba mai gadi murmushi ya ce, kada ka nuna mata ƙiyayya irin haka, saboda faɗin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, idan za ka ƙi mutum ka ƙi shi sannu, saboda wata ran zai iya zama masoyinka. Haka idan za ka so mutum ka so shi sannu-sannu, wata ran zai iya zama maƙiyinka. Domin haka na san komai ba tun yau ba, amma ka daina faɗa, a dai lallashin ka daina dukanta. Za ta kangare ne har ƙiyayya ta ƙara shiga tsakaninku, a lokacin za ta yi fito-na-fito ne da kai ta raina ka. Gashi kuma akwai amintaka a tsakanin iyalinku, don Allah ka daure, ko ba ka santa ka dinga sauke haƙinta da ke kanka, ka daina neman nuna mata ƙarfi. Ran ya yi Salisu ya ɓaci, ya ɗaure fuska ya ce a zuciyarsa, me baban nan ya maida ni ne? Ko yana tunanin ba ta bani haƙƙi ne ya sa nake dukanta? Allah ya sawwaƙa in nemi wani abun a wajenta. Ya wuce ya bar baba mai gadi a nan cikin fushi. Baba mai gadi ya yi murmushi. To Fa'iza a ɗaki tana ta kuka ta rasa yadda za ta yi tafice gidan ba tare da ta kuma shan duka ba. Tana cikin tunani sai ta ji bugun ƙofa. Ta ce don Allah yaya ka yi haƙuri, ba ruwana ni kam. Da Allah malama ki buɗe min ɗaki sai shegen tsoro, ni wallahi in gaya miki na saba da dukan mijina, ki buɗe min in shigo. Fa'iza ta buɗe cikin tsoro ta ce shigo da sauri mu rufe kar yaya ya sake dukan mu a banza. Na ciki da Allah can matsa, mun zama jakai ne da zai dinga jibgan mu? Fa'iza ta ce, me yasa kika gaya masa cewa kun yi kiss ke da Suleiman? Baki san haushi da kishi ne zai kama shi ba?
ki wallahi ki dinga iya bakinki idan ba haka ba wallahi kin dinga shan duka a banza kenan yanzu kalli jikinki yayi jajir kuma kamar jini ya kwanta sai ko ta ce ni fa da kika ganna nan na saba da cin zalin yayinki saboda shi amugayen ma baban su ne domin ni duk abin da zai min wallahi kamar ƙara son shi nake yi a zuciyata kuma ina nan daram duk kiyayyarsa a gare ni abu ɗe ne ke damuna rashin kwanciyar aure gashi fa iza kin san yadda nake da kafin in yi aure ina daurewa shi yasa na matsa ayi ayi auren mu saboda na samu sauki amma wallahi yaya mugu ne kamar ya san da damuwa ta bai taba shiga daki na ba kullun kofar nasa dakin arfe take ko na je na tura sai na ji ta gam gani kuma Allah yayi ni da shegen tsoron hadari bare cida da walƙiya amma haka bawan Allah nan yake bari na ni kadai kin ga yayankin nan ba shi da tausayi ko kadan Fa'iza bakinta sake tana kallo na sannan tayi ajiya zuciya tace salsabila shawarar da zan baki ita ce a matsayina na kawaki kuma mace kamar ki ba kanwa ga mijinki ba tunda ciwon ya mace ne ki rage shishige wa yaya Salisu duk da mijinki ne yau koda auren soyayya kuka yi bai kamata ki dinga shige masa ba shi ya kamata yi miki haka kuma koda wasa kar ki sake zuwa koda kofar ɗakin sa ne idan ba shi ya nemi ki je ba sannan duk abin da kike ji ki daure saboda waɗansu maza ƴan wulakanci ne to yanzu dai ga misali nan kin gani abin da yake miki wai ya tasaki a gaba yana duka saboda kin ce kina son sa ki kama kanki gaskiya ni kan wallahi duk sun da nake wa abokin sa Kamilu bazan iya shishige masa ba duk da karancin shekaru na amma bazan iya abin da kike yi ba haka kawai ina ya mace mai aji namiji ya dinga yi min wulakanci ina bin sa ban kama aji na ba gara tun wuri ki tattara shi ki ajiye a gefe ki bude ciki ki ci ki sha ki bi gadan ki mai taushi kunna AC a binki ki share shi kawai kada ki ki masa girki idan gari ya waye idan kun hadu a falo ki gaishe shi shikenan idan kuma zai fita aiki ki masa fatan dawowa lafiya shikenan ki dai ladabi da biyayya ba rashin kunya ba ko zakewa in kin jitawa to yanzu ni zan je in fada wa babanmu abin da yayi yake miki su ja masa kunni idan kuma zai ci gaba da musguna miki sai su kashe a wurin na daka mata tsawa tare da miƙe watsi na rike kwankwaso nace kina hauka ne Fa'iza kashe min auren zaki to in yaya da kaunarsa dake cikin raina haushi ya kama Fa'iza tace to daga yau karki ƙara gaya min matsalarki kin ji kenan ta dauki gelanta ta yi hanyar fita cikin fushi ni kuma na bita da harara nace ki zo min gidan miji ki gane min sirrin da har zaki ce kanna sake gaya miki matsalata to wallahi baki isa ba ta juyo tace idan gidan mijinki ne ni ma ai gidan yaya na ne to idan gidan yayan naki ne amma ai aure na ya kawo ki ko eh amma ai muna tare don haka kanna sake ganin kafarki a gidan nan kawai zaki kashe min aure ana zaune kalau ai ƙarya kike yi ki hana ni zuwa gidan nan wallahi yanzu na fara zuwa ma to ko zaki tattaro kayan ki ne ki dawo da zama banza na fada ina matsota tace sosai ma kuwa gobe idan Allah ya kai mu zaki kuwa sha mamaki tace ƙarya kike yi ki kuskure ki zo gidan nan sai kin gane shayi ruwa ne sai an hada masa madara yake canza kala ki gwada ki gani yarinya in tumur mu sake a gidan nan zan ga mai kwatar ki ko shi yayan naki ne yayi kadan tace a ƙarya kike yi me yasa da yake zane ki ba kya ramawa kike gudu a waje na sake matsawa har ina ture ta baya nace ki ma me yasa kika gudu daki na kika rufe kofa ayya yanki ne dole ki bashi girman sa don hakan nan fitan min a gidan miji ko in casa ki yanzu nan in kuma kwana lafiya tace ba zan fita ba mijin da ake min tinkaho da shi dai bai san kina yi ba ba kuma ya son ki eh dai amma na fiki tunda na yi auren
shine kike nuna mun bakin ciki kike son ki kashe shi mu taru mu zama daya to yarinya kin yi ƙarya Allah ya bani miji nuna wa sa'a ke kuma babu dan haka ai waje tace ba inda zani dama mijin yana son ki ne ko ya san da ke shine zaki min feleke da iya yi to ko a yanzu na fiki tunda Kamilu hatsuguna min yake ya bani hakuri amma ke fa sai nace ku miri gata na hada ta da bango nace bar ganin yayanki yana gidan mutuncin ki zance in kuma kwana lafiya tana kokarin kwacewa sai ga ya Salisu ya shigo ganin mu haka yasa yace oho dan ben za ku yi a cikin gida na ko dama kun saba to ke Fa'iza idan kika bari ta da keki da bel din nan zan fasa miki jiki Fa'iza tace mun bari yaya dama ai ta fara wai kan na ƙara zuwa gidan nan yace mene gidanku ne da zaki hana ta shigowa sai ku na murguda baki na ingije Fa'iza nace gida ba namu bane amma gidan miji na ne munafunci ke kawo ta idan ba munafunci ba satin mu uku kenan da aure amma tayi century so biyar wai ita nan tana zuwa duba ni sannan har da cewa kana cin zalina za ta je ta fada wa babanku a kashe auren shine ni kuma nace kar ta ƙara zuwan min gidan miji hakan laifi ne tunda leken asiri take zuwa yi so take ta kashe min aure ita bata yi ba ya daga min hannu ya kalli Fa'iza yace haka ne cikin daure fuska ita kuma jikinta ya haurawa tana tsoron hukunci ta shiga inda cewa take ƙarya ne ita ce tace ya katse ta yace okay ashe leken asiri kike zuwa yi shi yasa sai shiru ina zuwa ya shiga kitchen salsabila na ta dariya har dai mata gwalo ta fashe da kuka tana yaya don Allah ka yi hakuri bazan sake zuwa gidan nan ba ka yi hakuri ni ko dadi ya kashe ni sai dariya nake mata sai gashi nan da nan ya fito da kofin ruwa yana sha ta durkusa tana kuka yi hakuri don girman Allah yaya na tuba sai zauna ya aje kofin bayan ya shanye ruwan ya daure fuska ta mu yace me naji kike fadi tace bazan sake zuwa gidan nan ba har abada ya jijjiga kai yace haka ne gaskiya ne kina ganin shine hukuncin da kika yanke wa kanki ni ce na amsa da sauri nace hukuncin da ta yanke yayi daidai kar ki saki ko wucewa ta kofar gidan nan balle ki ji miji na na duka na kice zaki je ki karar a gaba ni kan inda sabo na saba da dukansa domin haka ki tashi ki share hawayen ki ke tafi na yafe miki laifin da kika yi min na leken asirin ma'aurata amma kar ki sake zuwa nan sai ya dago kai ya kalle ni sannan ya ce ke waye ce ki magana na ce to ai kai miji na ne wannan kuma kanwan mu ce da in bari ka da keta kamar yadda ka saba min kaga ita fatar ta bata da karfi ni kuma duk da farar fata ce yanzu ta yi karfi saboda ba ranar da ba a hura ta da belt fatar ta saba to ita fa yi min shiru banza ni kike ga haka ya kai min duka da kafa na daka tsalle na koma kusa da Fa'iza na ce ai ba ƙarya na yi ba ke kuma fitan min a gidan miji yan leken asiri to baki isa ki sa a kashe min aure na ba ina son miji na sai Fa'iza ta murguda baki ta ce shi kuma baya son ki ba kai ku yi min shiru ko in ci mutuncin ku ke kuma yanzu ki koma gida ki hadu kayan ki kap ki dawo nan da zama har abada na ce tap to ko yaya kai ƙarya ya za ta zo ta zauna tana sa min ido tsakani na da miji na ya make min baki sai da ya fashe ni ma na sa kuka sai na damƙo wuyan Fa'iza na hauta da duka ya yi miƙi ya zaro belt ya kalli Fa'iza da ke ƙasa na turmushe ta ya ce wallahi idan baki tashi kin daga ta kin buga da ƙasa ba to sai na farfasa miki jiki raguwar banza sa'ar ki ce amma baki da karfin ramawa sai iya magana ba fus ni kuma da jin haka na dage da naushinta ta yi ta dago daga danne tunda na yi ta kasa
Haushan hakan ya sa ya zuba min belt na sake ta na miƙe ina sosa wajen tare da tura baki gaba. Shi ba abun ne masa Allah ya isa ba na ci duka. Ban ga mazancan zuci ba ya shiga dukan ta ta miƙe za ta gudu sai ko ya damƙota. Yace dawo yau idan baki dage kin cire tsoron wannan ba to ni da ke ne. Kuma bazan saya miki wayar da laptop din ba. Mazar damkomi ita ki da ka har kuɗi zan baki. Bari ki gani ma. Sai fito da kuɗi aljihunsa yace 40,000 ne. Kin gan sunan na aji ki bata kashi ki ci kyauta kuɗin nan duka. Faiza ta kalle shi cikin kuka tace yaya tana da ƙarfi fa bazan iya da ita ba kuma ba na so.